To fa ana wata sai ga wata, yanzu fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood mai suna Ado Gwanja ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Rahama Sadau. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Rahama Sadau ta yi aure. Abin da zai baka mamaki shine ita dai Rahama Sadau lokacin da za ta yi wannan aure, lallai babu wanda ta gayyata a wannan masana'anta ta Kannywood ko kuma masoyanta masu bibiyanta a kafafen sada zumunta. Wannan aure kowa ya ji shi kwatsam ne ba tare da an gayyaci kowa ba. Abin da zai baka mamaki shine wannan dai aure na sirri, yanzu 'yan masana'antar Kannywood lallai sun riga sun gane shi, domin kafin Rahama Sadau ta yi wannan aure na sirri wanda ba ta gayyaci kowa ba, lallai Aisha Humaira da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai su ma sun yi irin wannan aure, wanda abin shi ma ya ba mutane matuƙar mamaki, yanda aka ga cewar duk yadda suke da waɗannan sauran jarumai na masana'antar Kannywood kuma ba su gayyaci kowa ba, kawai an je an ɗaura musu aure ne, inda mutane da dama suka fito a kafafen sada zumunta inda suka dinga surukatai suna cewa ta ya za a yi a ce Aisha Humaira ta fito ta yi aure ƙuru-ƙuru ba ta gayyaci kowa ba kuma ta yi shiru, shi ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi shiru, inda a wannan lokaci Aisha Humaira ta kawo wani uzuri, wanda wannan uzuri da Aisha Humaira ta kawo lallai ba kowa ne ya karɓi wannan uzuri nata ba, inda ta ce lallai iyayen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai sun tashi tun daga jihar Katsina zuwa Borno domin su je wajen iyayenta a tambayo wannan aure, shin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za a ba shi auren Aisha Humaira ko ko ba za a ba shi ba? To ganin haka iyayen Aisha Humaira a wannan lokaci suka yanke hukunci kai tsaye, inda suka ce lallai wannan Aisha Humaira za a bashi ita, sannan kuma take yanke suka yanke sadaki, inda suka ce lallai a ɗaura wannan aure ba sai a tsaya wani ɓata lokaci ba, tunda dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai a matuƙa na hankali a zahiri, kuma kowa cewar ya san cewar shi mutumin kirki ne, kaga ba sai an tsaya ana dogon bincike ba, kuma an san cewar shi mai kuɗi ne wanda ba ana tunani aure ne irin na talaka ba, wanda cewar dan ya fara neman aure a lokacin ne zai shiga ma ya fara nemo yadda za a yi ya kawo sadaki, shi ko wannan an san bakin gwargwado komai ya riga ya tanaje shi, idan gida ne ya da shi, in mota ne ya da shi, duk wani abu bakin gwargwado na rayuwa wanda za a buƙata na wannan ɗaurin aure mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai yana da shi. To dalilin da yasa kenan aka ɗaura wannan aure ba tare da an wani jayayya ba. To idan ita Aisha Humaira misali ta kawo irin wannan uzuri, a ce ma ka kaddara mutane sun yarda da shi, to ita kuma yanzu kamar Rahama Sadau yadda ta zo ta yi wannan aure, ita ma ba ta sanar ma kowa ba, shin wani uzuri ne za ta iya kawo mutane su karɓa? Kaga wancan uzurin da Aisha Humaira ta kawo kawai ta dai kawo ne, amma ba shi dalili ba, sun dai ɓoye abinsu, su suka zan dalilin da yasa suka ɓoye wannan abu. Abin da zai baka mamaki shine su dai waɗannan jaruman fim lalle suna da matukar mabiya a kafafen sada zumunta, ko da wani lokaci zaka ga ana son su 100%, duk da dai duk irin masoyanka zaka samu lalle kana da makiya, domin shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara abin da ke ja mashi makiya shine ita wannan waka da yake yi na siyasa, ko da wani lokaci zaka ga talakawa sukan fito su gaya mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara gaskiya, cewar lallai idan zai yi wannan waka ya dinga gayawa a cikin wannan wakar shi, ya dinga gaya wa manyan ƙasar nan gaskiya, cewar lallai fa ga irin halin da arewa take ciki. To amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwata-kwata bai ɗauko wannan shawara, abinda ya ga dama kawai shine zai yi waka ya gaya wa manyan nan, kuma kowane lokaci yakan gaya musu cewar lallai arewacin Najeriya akwai tsaro. To yana daga cikin abin da yasa kenan ko da wani lokaci su kuma 'yan arewa suke jin haushinsa, suke ganin cewar lallai bai tare da su 100%. Abin da zai baka mamaki shine
kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara da dama a cikin waƙoƙinsa yakan fito ne ya ari bakin 'yan arewa ya ci musu albasa, inda yake nuna cewar lalle nan arewacin Najeriya akwai tsaro 100%, alhalin kuma su talakawa sun san irin halin da suke ciki. Domin yanzu za mu sa muku wani bidiyo wanda ma aka yi zanga-zanga kwanan nan yanzu haka a jihar Katsina na ganin cewar lallai 'yan bindiga ko da wani lokaci suna kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili, amma kuma shi waƙen siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san cewar shi ɗan jihar Katsina ne, amma kuma a zahiri idan zai waƙoƙi sai ya fito yana cewar lallai arewacin Najeriya akwai tsaro. Idan ba ku manta ba, akwai wata waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwanakin baya wadda ta ja mishi baƙin jini matuƙa, inda ya fito ya yi waƙar nan inda yake cewa arewa tana godiya. To wannan waƙa da ya yi lalle a wannan lokaci ta ja mai zagi sosai, kuma ta ja mishi baƙin jini a wajen 'yan arewa matuƙa. To shi yasa ya daga cikin dalilin da yasa lokacin da aka sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle mutanen arewa suka fito suka yi farin ciki 100%, kuma da damun mutane ba su ji haushi ba akan sace mahaifiyarsa da aka yi, sai dai masoyansa ɗaiɗaiku, wanda dama ka san ita duniya duk irin abin da zai same ka wani zai fito ya nuna bai ji daɗin wannan abu ba, wani kuma zai fito ya murna ya nuna cewa lalle ya ji daɗi, inda aka samu mutane suka fito suka dinga kunna wannan wakar a kafafen sada zumunta suna tiƙar rawa. Lalle an sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda a wancan lokaci duk rashin hankalin Murja da ake gani cewar lallai ba ta da hankali, lallai ta yi abin da ya kamata, inda ta fito ta ce lalle mahaifiya fa ba abin wasa bane, duk irin wasan da za a yi amma fa kar a sa mahaifi a ciki, domin mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ba ta mana laifi ba, in ma laifi ne shi kaɗai ne ya mana laifi, bai kamata irin wannan abu a ce ya zo ya same shi ba, kuma irin wannan abun zai iya samun kowa, ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kaɗai ne zai iya samun ba, a ce a fito ana munna. Domin ita wannan rayuwar idan ka san abin da ya same ka yau, gobe fa baka san me zai same ka ba, don haka a fito ana mishi murna bai taso ba, kowa ya daina wannan murnan ba abu ne mai kyau ba. A wancan lokaci lalle Murja ta ba mutane matuƙar mamaki, ganin kowa ya san cewa ita da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ba sa shiri, kuma ba jam'iyyar su ɗaya ba, domin shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da wani lokaci shi a jam'iyyar APC lalle ita yake waƙoƙi, ita ko Murja duk da ba mawaƙiya ce ba amma shahararra ce a shafukan sada zumunta, ita kuma tana jam'iyyar Abba Gida wanda ita kanta Murja idan ba ku manta ba lalle a shekarun baya ta sha matuƙar wahala a hannun 'yan Hizba, inda ko da wani lokaci sukan yawan kama Murja su je su kulle ta, su ce lalle tana rairaye kuma tana yada fadala a shafukan sada zumunta. A wancan lokaci har kama Murja ma ya ja sanadiyar faɗa tsakanin gwamna da kuma shi shugaban Hizba na wancan lokaci, inda shugaban Hizba har ya karya a wannan lokacin gudun kar gwamnati ta kama shi ta ɗaure shi. Ya gaugawa ya ce ya aje aiki, domin dai dama ya san yadda dokar ƙasa take, lallai idan aka samu saɓani da kai da gwamna dama zai iya korar ka aiki kuma sannan ya ɗaure ka. To gudun kar haka ta faru sai maza ya ce lallai ya aje wannan aiki ba zai iya yin sa ba, ganin cewa lallai gwamna ya fito kai tsaye ya nuna cewa aikin da yake yi ba daidai ne ba. Abin da zai baka mamaki, su malaman addini ko da wani lokaci suna fitowa su gaya ma gwamna gaskiya, su gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, idan kuma ya ba daidai ba a nuna mashi lalle ba daidai ne ba. To shi kuma matsayin shi na gwamna ya fito ya nuna ma Daurawa cewar irin abubuwan nan da suka yi lalle ba daidai ne ba, to amma kuma shi Sheikh Daurawa sai ya zo ya ji haushi, inda a wannan lokaci mutane da dama suka fito suna sukan gwamnan Kano, inda ake ganin cewa lallai ya goyi bayan Murja. Wasu da dama suka fito suna zagin Murja, suna kiranta cewar ita karuwa ce, wanda duk wanda zai kirata da karuwa bai da wani shaida takamamme wanda ya kama ta tana iskanci da wani. Kai dai a rayuwar ta yanzu idan ba za ka yi mutum fatan alheri ba, to lallai bai kamata ka fito ka zage shi ba, kamar yadda malamai suke cewa lallai ka faɗa alheri fa ko ka shiru. Wannan magana gaskiya ne, domin wata maganar idan ka zo ka faɗe ta ya zama to ba alheri ce ba, a ƙarshe za ta jawo maka matsala. Domin muna ganin abubuwan da suke faruwa yanzu a kafafen sada zumunta, inda za ka ga mutanen masu neman followers ba irin abin da ba za su yi ba, wani ya fito ya zaki gwamna, wani ya fito ya zaki shugaban ƙasa, wani ya fito ya zaki dan fim, wani dai yana neman haya ce wanda zai shahara. Abin da zai baka haushi idan mutum ya zo ya wannan ɓaran ba, sai ka ga mutane suna ta yaɗa wannan bidiyon, idan kuma aka ce yau an kama shi
duk lokacin da aka ce an sake shi daga nan kuma sai ga mutane sai a ta follow din shi domin menene an riga an san cewa mahaukaci da shi bai da hankali kuma abin da zai ja mishi wahala shi yake to sai ga su ko mutane irin wannan din shi ne suke so kuma shi zaka ga suna bibiya ko nan lokaci amma yau idan zaka fito kana wa'azi sai ka shekara 10 a shafin TikTok babu wanda zai san ka amma idan zage kake in Allah ya so yadda cikin sati 2 zuwa 3 ka shahara duniya ko ina ba inda ba san ka ba dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar kararrawa kai share din bidiyon nan kai like muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla ana amma tafa da mutum har kai magana ba abin daga a hannu sai sanda su ma masu gadin naku ana tafa da su kwarai kwa ana hira da su da sauransu suna cikin mu a gane sannan kana da daman a ci mutanen ka su zo su ganka su kawo ma ziyara duk da cewa akwai protocol sosai idan aka ce kai Boko Haram ne mutanen kamar masu kama ka ziyara sai sun sha wuya bincike kawai abinci za a kawo wanda ana cewa lokaci wanda yake kama ziyara ma ana iya tuhumarsa kwarai da gaske amma da yake yan uwa ne aka yake an saba ni din ma a kuje prison sai suka zo suka saba ne fiye da kowa wannan ranar da aka sako ni ban son bar gurin ba haba dai kuka fa ni ina kuka suna kuka wadodin na kuka prisoner suna kuka malam sai nayi kaman zan fita sai dawo Allah kuwa dole masu sauraro da kallo za su san me yasa yani kowane bangare yake kuka sannan kai ma ba ka son ka bar wurin yani me ya faru a ciki abin da yake faruwa malam na zo nan saba da su kuma sai ya zama na duka sun saba da ni malam da musulmin gurin da kiristocin gurin da wadodin gurin malam idan aka ce matsala kaza ta yi tsauri za a yi matsala kasa ana rikici zuwa a prison yanzu na malam ana iya kisa a prison in rikici ya tashi to malam ba wanda babu a gurin shugaban amurba na Najeriya ma baki da sai ka same shi a gurin to malam duk idan abu ya rincaɓe idan wadodin suka kasa ni ake nemo kai ne me suke ce za a ce kai ko ina daki za a ce aje a kira doctor idan na zo kuma insha Allah sai ka ga sun saurare ni matsala ta wuce sannan da yake ina da mutane da yawa masu zuwa ni ban taba cin abincin prison din kuje ba har na bar gurin wajen shekara 3 nan kenan idan ana kawo abinci wheelbarrow ake shigowa da su ya kawo abinci su bayan Allah da suke nan a yadda suna dan san da kasan an kawo mana ne baki dole su kuka malam dole to saboda haka ina da yara da yawa malam yan iska tattu da ka sani malam ne wani sai ma yara na ne Allah wa'yansu kuma zaka ga sun yi saukin kai sun dawo hanyar gaskiya sun bar laifin da suke yani ya za ka siffanta min a ce wanda za ka ce irin ka haɗu da shi irin babban mai laifi ne amma kuma yanayin mu'amala da kuma irin wa'azuzin da aka yi ta yi na da'awa a ciki kuma Allah ya sa ya shirye shi da sauransu dan siffanta mana hala 2 ko 3 haka wanda zan baka hala 2 dai kawai hala 1 a DSS office hala kuma 1 a Kuje prison amma suna da yawa hala 1 a DSS office akwai wani yaro muna kiran shi engineer ainihin sunan shi Abdullahi yaro ne ko aure bai yi ba kuma wallahi alazim ba Boko Haram bane shi ma tuhuman Boko Haram ne kawai ran nan kawai yana cikin masallaci yana sallah sai aka zo bincike kawai sai suka kamo shi so ma an nuna su a duniya ayi faretin sa har shi murna mai yake yi ce malam baka ganni ba lokacin da kake waje ayi faretin mu an haska yaro ne bai san me yake aka dinga dukan su yarda su Boko Haram ne shi daga ƙarshe sai yarda shi Boko Haram ne sai suka kama shi sai suka so mu amfani da shi mana abubuwa da yawa sun faru a ƙasar nan wani irin ɗayan ɗakin da yake kusa da mu yaron sun kai mutum 11 yaron shi ya sanadi ya shigo wasu da aka kamo shi aka dinga mai dokaran nan sai ce akwai team ɗinsu ka gane ko akwai team ɗinsu da suke yi tare kuma wallahi bai da wani team
aka sako shi gaba ya je samu yansu bayan Allah ana shan tea. Wai kamar a gari kenan? A gari cikin Abuja da daddare aka fita operation. Irin wannan force din shi yake zuwa ya nuna musu. Ya ce waɗannan mutane dukkan gag ɗinmu ne. Ma'ana sai aka kwaso mutum 11. Ka kawo su. Wannan mutumin duk sanda za a wuce da shi gaban sel ɗinsu sai sun nuna masa hannu sai mun kashe ka sai mun fito sai mun kashe ka. Sai ka nuna mu. Kuma wala dukkan su ba Boko Haram bane. Tulan nan mun gama sallah na yi wa'azi. Wa'azin sai ya dan shafe shi. Bayan mun idar da sallah kowa ya tashi ya koma mazauninsa shi bai tashi a gurin ba. Ya sun koyar da kansa kai na kuka. Sai na matsa kusa da shi na daga kan shi injiniya ne da warka. Ina daga kan shi malam duk hawa sharab ya jike kirjinsa. Buɗan bakinsa sai ce min malam nace na. Shi Allah zai yafe min. Allah zai yafe min. Nace me kai Allah ba zai yafe maka ba. Ce ga mutum 11 a wannan ɗakin da shi ke kusa da mu. Wanda duk ne na jawo su ban san su ba su sani ba. An yi amfani da shi an jawo su. Kuma dukkan sun daɗe a gurin ba su fita ba. Kullum sai su yi threatening ɗansa sai sun kashe shi. Ya ce wannan laifin da na yi ya zan yi. Ya wurwure shi. Malam, ka san sanata Indime? An yi amfani da yaron a shaida a kansa. Kwarai da gaske. Saboda a ɓata mishi siyasa. Sosai. Shi a gurin ma a cikin mu sai da ya zama daban. Haka kawai sai kaga an kira shi. In zai zo sai ya zo da kulikuli, da fanta, da coke, da menene da bargo, abubuwa dai sai a siyo masa. Irin ya yarda ana amfani da shi. Kenan duk wani wanda ake so a dan bata mashi suna sai amfani. Ina wannan yaran da ake amfani da su a kaina. Ai da aka kawo su DSS office daga karshe malam yaran sun zama ƴan gata har biyan su ake. Sun gama aiki. Ni ina da labari. Biyan su ake. Ba sako su bai. Yadda aka rike ni haka aka rike su amma gurin da aka kai su VP ne. Da daddare za a fito da su a yawo da su cikin gari duk abin da suke so za a saya musu su dai su yarda za su yi shaida akan wannan mutumin. Ka fahimci abin da ke malam haka a zamanin Goodluck Jonathan haka aka dinga ɗiban yara ba su ji ba su gani ba kawai don su zo su yi shaida akan mutane innocent people da aka kamo su aka dinga azabtar da su su yi shaida akan su kuma ana biyan su ana biyan iyayensu. Wannan yaran malam sun wajen shekara 3 fiye da haka a cikin DSS custody amma ba sa shan wahala daga baya. Saboda su sun yarda za su yi abin da ake so. Ai ni ma an nemi haka na ce ba zan yi ba. Iya daga cikin abin da yasa nake shan wuya. Ka nuna wa'ansu kenan. Yawa. Kuma in zanto mai shaida a kansa a kotu shaida na ƙarya. Mana kaga guda ɗaya kenan. Na ku je prison. To shi wannan ɗin injiniya ne. Ya ku gama da shi. Wala daga ƙarshe na dana tunda na bar ku je prison na dana ganin shi har yau ban san inda yake ba. Amma wani me kace mishi lokacin da ya ce maka wannan magana? Na ce mishi Allah zai gafarta masa amma ya gyara kurakuransa. Duk sanda aka kai shi kotu ya faɗi gaskiya. Kada ya shaida akan wancan mutanen. A convictin nasu a bisa ƙarya. In yayi wannan to ya gyara lamarin shi daga nan duniya. Kuma in ya tuba Allah zai iya karɓan tubansa. The same issue a Kuje prison. Wani bawan Allah ne shi kuma. An gama sallah, na yi wa'azi bayan sallah, kowa ya tashi, shi yana nan bai tashi ba. Shi ma yana nan yana kuka. Daga ni sai na matsa kusa da shi, na ce bawan Allah me ya faru? Sai ce ma na lafuka yayi bai san ya zai ya gyara su ba. Ce ga mun laifin mai kai. Yace malam yadda ka ganin nan shi mashayi ne. Yace yana shan wiwi Indian hemp sosai. Kuma yakan yi barna yakan yi sata. Turan nan ya ɗebi wiwi da yawa. Ya fita da adda